duk wanda yake so Allah ya kubutar da shi daga zina to yi kokari ya kiyaye idansa da kallon abin da bai kamata ba. Duk wanda kuwa ya buɗe wa kansa wato kofar ya ga duk abin da idansa yake so to ya buɗe wa kansa kofar sharri. Kun ga wannan wayoyin wallahi alazim in mutum ya wasa wannan ita za ta kai shi jahannama. Wannan abar kun gani ni'ima ce ko, kuma wani abu ne za ka yi daga kai sai ubangiji. Malam ana masallacin juma'a ana hudu ba mutum zai kewaye haka yana bude hotuna yana kallo, liman yana ta ihu yana ittaqullah ya ayyuhan nas, shi kuma nan yana dubo na. Malam ba abin da ba a yi da wannan abin, ba abin da ba a yi, duk abin da kake so zaka gani na banza a cikin nan. To gashi arzikinka zai halakar da kai. Da kallon mace a titi da kallonta a cikin waya wallahi duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, wallahi haramun ne. Gashi nan kullum yanzu duk wani abu Yahuda sun kammala da mu, duk wani abu in abu ma kake so ka shiga ne sai an turo maka tsiraicin mace, kuma kai namiji ne lafiyayye kana da sha'awa dole ka gani kai sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawati, sai Allah ya fara minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth, yace zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Da aka ce an samu nan sha'awa me aka fara ambata? Mace. To da mutum ya zo ya sayo kwangirin abin kallo yana kallo halak malak, mutum ya bude idansa a gidansa da 'ya'yansa yana kallo ana bayyana tsiraici, namiji yana rungumar mace a gaban 'ya'yanka da jikokinka kana kallo alaji. Wallahi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abinda kunnanka ya ji wallahi sai an tambaye ka, abinda idan ka ya gane maka wallahi sai an tambaye ka, abinda zuciyarka ta kulle maka ka aikata sai an tambaye ka. Ka rage wa kanka nauyi tun yanzu, ka fara hada kayanka. Bincike bayi da daɗi ko na duniya ne ballantana na lahira. Za a zo da sikelai da mizanai ranar tashin alkiyama na auna aikin bayi. Wa nada'u al-mawazin bil qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu zo da sikelai, za a auna sikelai, sikeli yadda ka san na auna auduga ko na auna aiki, ko airport da ku yi tafiya ba sai kun je an auna kayan ku ba. Duk wanda ya samu access lodge ba yana da matsala ba. To haka a lahira ma akwai masu access na zunubi. Mala'iku za su zo su tsaya su ce ku bi layi. A wata riwaya aka ce zunubin za a ɗebo a auna, a wata riwaya aka ce a'a shi ɗin ne mutumin za a mai da shi sai a auna shi, ko ladansa ko zunubinsa. Allah ce ba za a zalunci wata rai da komai ba, kuma ya ce wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha, inda abin ya kai kwayar komayya ne saboda karanci wallahi al'azimu sai mun zo da shi ran tashin kiyama. To mu yi kokari mu kiyaye ganin mu. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. كو مسلمين قرآن ياتي أجايا موكو كوكيا يا جننكو والله تلفزيون da kake kallo a gidanka ana bin ka bashi sai ka kiyaye, dole sai ka tace. Me ya zama dole ka gani? Wallahi wayoyin da kuke buɗe wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ku kiyaye farzojinku. Allah ce shi ya fi tsarki gare ku. Wa qul lil mu'minati suma mata yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna, har zuwa ƙarshe. Su ma su kiyaye ganin su. Bari ku je wata kisa da Ibn al-Jawzi